bako ne zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo ki girmama shi ki saki fuskar. Ke dai bako zai zo ki karbe shi da hannu bibbiyu. Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu. Wala zan sauka gidan ku. The world is full of magic things, patiently waiting for our senses to grow sharper. But wonder is the beginning of wisdom. Gaskiya ina farin ciki. Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki. Yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin bakin ciki. Ka tattara wannan ƙananan bukatun naka ka watsar. Saboda ina da abubuwan da nake yi. Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukuici. It is another hit drama from Tazamo Biton, Bugun. Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka. Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so, izan so ana ganin sa ana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so, izan so ana ganin sa ana bi shi da ice. Kan kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka ba kaman adalci ba. Ka san na fi bukatun ka yanzu akan kowa. Kafin mun kowa. So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe dan ya nufo ni. Zuciya ta ke tausasa min kan da kisa ni na zauce. Ki manta komai ki share komai, hakan shine ya dace. Kin fada tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani. Komai na gani, komai na ji. Ba kana zargi ne kenan? Babu zargi. Mutane shiru. Kana cin banza. To yanzu ya kake so ai? Bugun. When God Almighty tests you with a strong calamity. Bugun. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on. Bugun. Ban damu kowa ya sani ba. Don bana tsoron kowa. Cin amana kenan Maryam? Ai mutum arziki ba san ta da haka. Tsarin ne canja. Kai ayaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi. Ko kuwa? Story Omar Wonderful. Screenplay Kabir Yusuf Fage. Bugun. Producer Sani Idris Mai Waya. Assistant Director Baban nan One Boy. Bugun. Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na ga muku na ce muku ni ba na son abu da sama. Nasir nake so mama. Mama Nasir nake so ki tausaya min mana mama. Mama ni ce fa. Asiri kin san yau ita ce dina ba. Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne. Baka isa ba. Bugun. And directed by Ibrahim Bala.